Jami'an tsaro na hukumar DSS da sojoji sun yi aiki tare wajen ragargazar 'yan bindiga a jihar Neja da ke arewacin Najeriya. A yayin aikin haɗin gwiwar dai da suka yi sun samu nasarar hallaka 'yan bindiga da dama waɗanda ake zargin mayaƙa ne na tantirin 'yan ta'adda Dogo Gide da Laye. Bayan ragargazar 'yan bindigar, jami'an tsaron sun kuma buƙaci a turo jiragen yaƙi don kassara ragowar 'yan bindigar da suka tsere zuwa cikin daji. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Wani aikin haɗin gwiwa tsakanin jami'an tsaron hukumar DSS da sojojin Najeriya suka gudanar a jihar Neja ya yi sanadiyar kashe 'yan bindiga da dama. Jami'an tsaron sun hallaka 'yan bindiga masu yawa waɗanda ake zargin mayaƙa ne na tantiran 'yan ta'adda Dogo Gide da Layi. 'Yan bindiga sun yi ta'asa a Neja. Majiyoyin tsaro sun bayyana cewa aikin ya fara ne a ranar Talata lokacin da 'yan ta'adda suka kai hari garin Cibani da ke cikin ƙaramar hukumar Munya ta jihar Neja, a cewar rahoton jaridar The Nation. Rahotanni sun ce 'yan bindigar sun kashe wani mai suna Ayuba Isa, sannan suka bar wani ɗan sanda da wani Alhaji Sha'ibu ɗauke da raunin harbin bindiga. A ranar Laraba kuma 'yan bindigar da suka kai kimanin 200 ɗauke da mugayen makamai sun kai hari sansanin tsaro da ke garin Kuci a cikin ƙaramar hukumar Munya. Jami'an DSS da sojoji sun ragargaji 'yan bindiga. Majiyar ta ce musayar wuta tsakanin jami'an tsaro da 'yan bindigar ya kai ga kashe da dama daga cikinsu, yayin da sauran suka tsere ɗauke da raunuka iri-iri. Majiyar tsaron ta bayyana cewa ƙarin jami'an tsaro da aka turo daga Galadima Kogo zuwa Kuci ya taimaka matuƙa wajen raunana ƙarfin 'yan bindigar, a cewar rahoton jaridar The Nation ya tabbatar. Wata majiya daga ɓangaren tsaro ta kuma bayyana cewa an hangi tarin shanu da ake kyautata zaton an sace su ne suna ƙetaren kogin Kusasu a yankin Galadima Kogo na ƙaramar hukumar Shiroro. Majiyar ta ce an karkata shanun ne zuwa wani wuri da ake zargin maɓoyar 'yan bindiga ce a yankin Borisudina Kwaki a cikin ƙaramar hukumar Shiroro. Jami'an DSS da sojojin Najeriya da ke yankin sun tuntuɓi rundunar sojin sama ta Najeriya domin turo jiragen yaƙi, tare da fatan cewa za su iya fatattakar ragowar 'yan bindigar da suka tsere.